Kaunataccen Ubangiji godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan ranar Lahadi kwanan wata tara cikin watan Oktoba shekarar 2022. Abi da talakawa da kyau kashi na biyu, abi da talakawa da kyau kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Matiyu Sura 25 aya 31 zuwa 46. Matiyu Sura 25 aya 31 zuwa 46. Sa'ad da ɗan mutum ya zo cikin ɗaukakarsa tare da mala'iku duka, sa'an nan ne zai zauna a maɗaukakin kursiyansa, za a tara dukan al'ummai a gabansa, zai kuma ware su daban-daban kamar yadda makiyayi yake ware tumaki da awaki. Zai sa tumaki a damansa, awaki kuwa a hagunsa. Sa'an nan ne sarki zai ce waɗanda suke dama da shi, ku zo ya ku da Ubana ya yi wa albarka, sai ku gaji mulkin da aka tanada muku tun daga farkon duniya. Domin na ji yunwa kun bani abinci, na ji ƙishirwa kun bani na sha, na yi bakunci kun saukar da ni, na yi huntanci kun tufasar da ni, na yi rashin lafiya kun ziyarce ni, ina kurkuku kun kula da ni. Sa'an ne masu adalci za su amsa masa su ce, ya Ubangiji, a yaushe muka ganka da yunwa muka cishe ka, ko kuwa da ƙishirwa muka shayar da kai, a yaushe kuma muka ganka bako muka sauke ka, ko kuwa huntu muka tufasar da kai, ko kuma a yaushe muka ganka da rashin lafiya ko a kurkuku muka kula da kai. Sai sarkin zai amsa musu ya ce, hakika ina gaya muku, tunda yake kun yi wa ɗaya daga cikin waɗannan ‘yan uwa mafi kankanta, aini kuka yi wa. Sa'annan zai ce wa waɗanda suke na hagu, ku rabu da ni la'anannu, ku shiga madawamiyar wuta wadda aka tanada wa Iblis da mala'ikunsa. Don na ji yunwa ba ku bani abinci ba, na ji kishirwa ba ku bani abin sha ba, na yi bakunci ba ku sauke ni ba, na yi huntanci ba ku tufasar da ni ba, na yi rashin lafiya ina kuma kurkuku ba ku kula da ni ba. Sa'annan su ma za su amsa su ce, ya Ubangiji, a yaushe muka ganka da yunwa ko da kishirwa ko da bakunci ko da huntanci ko da rashin lafiya ko a kurkuku da ba mu kula da kai ba? Sa'annan zai amsa musu ya ce, hakikan na gaya muku, tunda yake ba ku yi wa ɗaya daga cikin waɗannan mafi kankanta ba, ai ni ne ba ku yi mini ba. Waɗannan ne za su shiga madawamiyar azaba, masu adalci kuwa rai madawami. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Karin Magana Sura 19 aya 17. Karin Magana Sura 19 aya 17. Wanda ya ji tausayin matalauci yana ba da rance ne ga Ubangiji, kuma abin da ya bayar zai sake ya biya shi. Karin Magana Sura 19 aya 17. Karin Magana Sura 19 aya 17. Wanda ya ji tausayin matalauci yana ba da rance ne ga Ubangiji, kuma abin da ya bayar zai sake biyan shi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Abi da talakawa da kyau kashi na biyu, abi da talakawa da kyau kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, mafi muni fiye da masu zalunta talakawa kawai saboda kaskancinsu, su ne masu yin haka domin su karu da arziki. Littafi mai sarki ya ce mana game da su cikin Karin Magana Sura 22 aya 16. Karin Magana Sura 22 aya 16 ya ce, idan attajirai ake yi wa kyauta, ana kuma zaluntar matalauta don a azurta, to lalle ku kanku za ku fada cikin talauci. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan kyauta da ake yi ana yi ma masu hali ne domin a birge su, haka kuma ana zaluntar talakawa domin a yi arziki bisa ga zufansu, to lalle za a karasa cikin talauci. Idan ana da rabon da ya kamata a bawa matalauta amma an keɓewa kanku,
to lalle littafi mai sarki yace babu shakka za ku fada cikin masu rashi. Wato me ake nufi a nan? Kayan matalauta ya shiga hannunmu, ko kayan agaji ne, ko kuma ababe ne wanda muke da su. Mun tuna lokacin da aka yi rikicin corona, mun ga yadda aka rufe kaya, mutane suka je suna faffasa gurare suna fidda su. Haka kuma idan muna rike da zakka wanda ya kamata a ciyar da marayu da kuma gauraye da kuma kasassu, duk wannan yana nuna a ƙarshe za mu faɗa a rashi. Hakan nan idan kun ki biyan ma'aikatanku albashi duk da cewa kuna samun kuɗi daga irin wannan aikin da suke muku, to kuna zaluntar su ne saboda talakawa ne ba su iya yakar ku ba. Littafi mai sarki yace lalle za ku faɗa cikin masu rashi. Wato duk inda ake danna hakin ma'aikata, lalle masu yin hakan bayan ma'aikata sun yi aikinsu da kyau, wannan yana nuna cewa a ƙarshe su ma za su fuskanci talauci. Allah mai kishin talakawa ne, wato yana da kaunar talakawa, don haka kada ku zalunce su. Har yanzu idan muka dubi karin magana Sura 21 aya 13, karin magana Sura 21 aya 13 yace, duk wanda ya toshe kunuwansa ga kukan matalauta, shi ma zai yi kuka amma ba za a ji shi ba. Wato duk wanda ya toshe kunuwansa ga matalauta, ran da shi ma ya yi kuka, Ubangiji Allah ba zai kula irin wannan ba. Bari Ubangiji Allah ya kubutar da mu daga irin wannan cikin sunan Yesu, amin. Idan ana yin banza da matalauta, aƙalla domin abinda aka karanta yanzu nan a karin magana Sura 21 aya 13, karin magana Sura 21 aya 13, ai wannan ya isa ya sa mutum ya daina yin banza da matalauta, domin an nuna mana cewa idan muka ki jin kukansu, to lalle mu ma ran da za mu yi kuka, Allah ba zai ji mu ba. A ba da dukiyarku ga waɗanda ba su da dukiya, a ba da dukiya ga talakawa, a ba da dukiya ga masu nema. Littafi mai sarki ya ce a cikin Luka Sura 3 aya 11, Luka Sura 3 aya 11 cewa, idan kana da abu biyu kuma kaga wanda bai shi da ko guda, to ba ma wannan ɗan uwan domin shi ma ya samu. Waɗannan abubuwa bai kamata su zama babban batu ga Kiristoci ba, a'a, domin wanda ke zaune a cikin rayuwar Kirista shine kauna da kansa. Allah da yake cikin zuciyarmu shine kauna. Don haka idan shine kauna kuma yana zaune yana raye a cikin rayuwarmu, ashe ya kamata mu ma mu zama kaunatattu. Mutuna littafi mai sarki yace an hallace mu cikin kamaninsa. To ina kamaninsa na mai kauna, ina yake cikin rayuwarmu? Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Yahaya ta fari Sura 4 aya 8, Yahaya ta fari Sura 4 aya 8 yace, wanda baya kauna bai san Allah ba, gama Allah kauna ne. Dan haka mun ga cewa an tabbatar mana cewa lalle Allah kauna ne. Idan ba ku kaunar makwabtanku matalauta, da har za ku zama masu bayaswa gare su, to hakan yana sanya tambaya akan ikirarinku na Krista, wato duk wani fahariyarku cewa ni Krista ne, ina amfaninsa idan ba iya bayaswa ga matalauta ba, har ma ba a kaunarsu. Sa'da muka karanta labarin mai arziki da Lazarus a cikin Luka Sura 16 aya 19 zuwa 24, Luka Sura 16 aya 19 zuwa 24, za mu ga cewa ba wai mai arzikin nan ya yi zunubi ba, a'a, amma shi wannan attajirin inda bai yi daidai ba shine ya toshe kunnuwansa ga kukan wannan matalauci Lazarus, bai ma damu da shi ba, bai ma kula da shi ba. Wannan ne kawai laifinsa. Ya ƙarasa a lahira inda ya yi kuka
kuma shi ma a ran da yake ta kuka, ko da yake an tanka masa, amma ba iya an taimake shi ba. A cikin karatunmu na yau, za mu ga cewa lokacin da Yesu yake aika masu zunubi zuwa jahannama, ɗaya daga cikin laifuffukan da suka yi da ya kai ga haka shine rashin taimakon mabukata. Kaunataccen Ubangiji, a zama masu hikima, a yi bayaswa ga matalauta. Mutuna cewa duk wanda ya bayaswa ga matalauta yana baiwa Allah rance ne. Ashe mutum ma ya isa ya ba wa Allah rance? Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga matsayin aiki kamar haka. Aka ce a nemo akalla mutum ɗaya wanda ke bukatar wani abu da kuke da shi, kuma ku ba wa ɗan uwan a yau. A sa ya zama ɗabi'a a koyaushe, wato bayaswa ga talakawa. Matsayin aiki. Mu nemo akalla mutum ɗaya wanda ke bukatar wani abu da muke da shi, kuma mu ba wa wa'annan mutane. Sannan wannan ya zama ɗabi'a, wato salon rayuwa na koyaushe, wato bayaswa ga talakawa da masu bukata. Kaunataccen Ubangiji, wani sa'in abin da ake bukata, wani kawai yana jin a bashi kalma ne na karfafawa, wannan ya ishe shi. Wani sa'in kuma ba wani abin kirki mutum yake nema ba, mai yiwuwa ma kawai a san cewa ana tare da makwabta da abokane. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun littafi mai sarki cikin shekara muna cin gaba da Matiyu Sura 5 har zuwa 7. Karatun littafi mai sarki cikin shekara muna cin gaba da Matiyu Sura 5 har zuwa 7. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. War salam. Ba shakka mai bayaswa na tare da samu. Godiya ga ita mawakiya, wato Evangelist Ladi Fada. Bari Ubangiji Allah ya miki albarka da morar wakokinki da muke yi. Amin. Ba shakka mai bayaswa na tare da samu. Ba shakka. Ba shakka.